你帮花那个么做呀，人家个没爹没做呢，你妈呀谁红欧洲的白人那安哥哥呢，这里给你阿妈那你大姐大谁的个人呢。Maryam tay bangkwana za kai ta gidan angwanta kurke jiwa dan kwama na dalalai kui da cewa aure soyayya dadi kowa yau na san barka farko zan sa su dan Allah wanda yau ni makagi na ya bani na birre kuna audar birre angona me ya hatala a gare ka Allah rabbi makagi na ka bani miji mai tsona audar birre kuna yau ni Maryam ne
biyar baiwa lambar masoya na nake gidan auto rabi na raina karke da ango na kai ne zabi na maryam amarya yau tana ta ban kwana ta kai ta dakin auto jarumin da kurke amanar juna masoya uwa gare ni ke yau ato aiki zuwaira ummi na ke yau du'a'i Thank you.
ya duka sun yi murna patron na aita ta yi murna aishan awwalu ki zo ki taka ke ma ki zo guna da rangajin ki kendo ita ke ma ki zo ki taka rabin malan zo da rangajin ki awwan umma ki zo ki rangaji ki sai na buyo su fa ita ma sana nan yayyo kare ni